Hajiya Ummi, na ji an ce tun daga garin Kamaru cikin birnin Duwala kika yi tattaki kika zo domin kallon wannan ƙayataccen fim din namu mai suna ƙawaye. Shin me ya burge ki a cikin fim din kuma me ya bata miki rai a ciki? Gaskiya wannan fim din ya burge ni sosai, ya ƙayatar da ni musamman ma yadda na gani ana faɗakarwa akan ƙawaye. To gaskiya an haka ƙawaye suke, ƙawaye ba su da kirki, amma fa ba kowane ƙawaye bane, ana samun nagari ana samun kuma ba nagari ba. To abin da ya bata min rai a cikin fim din wannan kazafin da aka miki akan cewa kin je ki hotel, kuma gaskiya abun ba haka bane. Ya kamata idan mutum zai yi abu ya tabbatar da cewa ya yi bincike, ya tabbatar da cewa gaskiyan abin da ya bincika ya gani haka ne.